Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, wanda idan yau ne farkon shigowarka wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma kar ka manta ka danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu zarar mun ɗora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Wannan ita ce fitacciyar 'yar jaridar nan da kuke gani, wato mai suna Maryam Abdullahi, wanda ta ƙware sosai a ɓangaren jarida, wanda a yanzu haka ta ɗauki kyaututtuka da dama daban-daban a ƙasashe daban-daban, wanda a cikin kyaututtukan da ta ɗauka akwai gold, akwai diamond, sannan kuma akwai sarƙoƙi daban-daban na gold waɗanda ta ɗauka a ƙasashe daban-daban, wanda a yanzu haka tana aiki ne a ƙasar Misra, wanda suka ɗauke ta suka ba ta maƙudan kuɗi domin ta yi musu aikin jaridanci a can. To don haka dai kar ku manta ku danna mana alamar nan ta subscribing, sannan kuma ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu zarar mun ɗora. Sannan kuma kar ku manta ku danna mana alamar nan ta like domin ita ma tana matuƙar taimaka mana sosai da sosai. Wannan babbar jaruma da kuke gani a ɓangaren jarida, wanda sunanta Maryam Abdullahi, wanda a yanzu haka ta yi fice a ɓangaren jarida, sannan kuma ta san abubuwa daban-daban a ɓangaren ƙasashe daban-daban, wanda ita dai haifaffiyar Najeriya ce, a nan kuma Kano a Ɗaurayi, wanda a yanzu haka tana ƙasashe daban-daban, ta je America, ita ce Germany, ita ce Spain da sauran dai ƙasashe da take zuwa daban-daban.